sa nazari, ɗaukaka tana karewa. Allah mun gode ma available yam yaro, ka ba mu baiwar waka jama'a suna sauraro. Yam yaro ni dai da masoya na ne nake tinkaho, domin kuna yi kula da masoyi ya zarce maloho. Junaidu available lai godiya gun masoyana, dalilin du'a in so a yanzu dai gashi nai suna. Haka ne tunda mun gaida masoya available zo zauna, gare ni kwai sabon zance, zancen yana raina. Yam yaro furto zancenka domin ina sauraron ka, a daji ake yin shuka sannan esi ya ɗarfanka. Ni shawara zan badawa ga al'umma babu tsayawa, mu yau nazar mai ganewa, ɗaukaka na karewa, ɗaukaka na karewa. Lallai kuna yarda in tayi maka gida sai ganin ka yayi tsada, wasu sun rike adda dan karkasha sanda, ɗaukaka ruwan randa sun zarce na gada. Allah mai iko, matsalar da ke nan mai ɗaukaka zai ɗauki shi ɗaya ne, komai yake so shi zai yi a ganinsa daidai ne. A cikin kalaman baki nasa zai furta gwaska ne, sannan ya nuna wa mutane shi yanzu oga ne, shi yanzu wayayye ne sauran kwa ƙauyawa ne, shi bai kula da makomarsa ka gane. Zan so mu yi ganewa komai yana karewa, yau in ka yi darawa wata ran ka yi kokawa, duk abin da kai shukawa shi za ka yi girbewa. Ya kamata mu yi ganewa zaman duniya ku taɓawa, ɗakin da kai rainawa ijiyar ka zai tsonewa, komai ka yi sha sannu sam karka nuna zakewa, halinka ne jarinka jama'a suke ganewa. Ɗaukaka ku riga ce wata rana za ta yi kodewa. La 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 la. Lokacin ka ka more shi dan uwa na da yafi, tunda dai kaga mai koma shi ke kamun lallai, inda ka damƙi rasulullah babu kai mai ba haufi. Mu yi hamdala da istighfari dan makankar laifi, ɗaukaka wahala ce ganina a hoto ce dan uwana, mai ita da ido dai ya kwana, babu tsoron Allah gwanina, tun da safe in bar gidana ya fi kwantawa ayi kwana. Nuna ƙasaita sai su ƙauna, ni a waƙa zauwa azina, rabbana ka tsare mu da shirin ɗaukaka mai sa'a ke kwana.